أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddar saduwan mu cikin wannan lokaci mai albarka. Muni wa Allah godiya bisa aka mana roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya kuma ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa, a gurguje kamar yanda kuka gani, alhamdulillahi an yi aiki cikin aminci, kuma a yanzu haka ina gida. An sallamo ni tun shekaran jiya. Da aka yan uwa ina muku godiya waɗanda suka yi addu'a. Wallahi alhamdulillah. Wato abubuwa sun tafi yanda ake so. Da haka ina roƙon Allah ya sa wannan jinya ta zamanto min kafara wa zunubaina ga kusakuraina, ko kuma ƴan uwa Allah ya tsare ku, Allah ya kiyaye ku a duk inda kuke. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, wata nasiha nake da ita zuwa ga Malam Baffa Hotoro. Da na so in yi kiran Malam Baffa a waya, to amma da yake abin wato zai iya tsallake kansa ya je zuwa ga sauran ƴan uwa. Tambihi ne da kuma faɗakarwa bisa wani tsokaci da yayi akan karatun Malam Guruntum, wanda kuma Malam Guruntum ya fito ya yi bayani dangane da abin da yake nufi da wannan abu. To Malam Baffa, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya saka ma da alkhairi, da kuma dukkanin wanda yake kokari ya kare sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da mu da kai da kuma sauran ƴan uwa, da aqidan mu daya, da ahli sunna ne mu. Ya kamata a ce kullum a ringa samun canji, a ringa wayewa, kada a zauna a waje daya, a ringa bude kwakwalwa, a ringa hangen nesa. Akwai mutumin da in ka ji yayi kuskure saboda kyawun mu'amalarsa da kuma rashin girman kai nasa, zai fi kyautuwa kai hanyar da zaka tuntube shi ya fito yayi bayani da kansa, wanda ai fatan so ake aqidar ta tsayu, so ake sunnar ta tabbata. Wannan duk shine munufar. To in akwai wata hanya wacce take ahsan, to ita ya kamata a bi, saboda akwai wani abu duk ɗalibai suna da shi. Wani duk da cewa gaskiya zaka faɗi akan malaminsa, ko da ahlus sunnan ne, duk ana da irin wannan abu. Shine maganar gaskiya. Ko da gaskiya zaka faɗi akan malaminsa, amma wani shedan yayi masa tasiri, ba lallai ya amshi wannan gaskiyar ba. Amma malamin ya fito ya sharhi, yayi bayani, in ma kuskure ne ya tabbatar da kuskurensa, shi yafi. Wannan zai zamanto dukkanin mabiyansa, dukkanin waɗanda suke jin karatuttukansa, dukkanin waɗanda suka ji wa'annan bayanan za su karɓi abin hannu biyu. Amma yanzu in kai ka fito, musamman irin wannan magana da yayi, wanda magana ce da take da ihtimalat, akwai ihtimalat da yawa, kuma aqrab in aka duba manhajin mai shi, in aka duba aqidan mai shi, idan aka duba waye mai shi, to akwai mahmalin da za a iya ɗaukar wannan magana, ko kuma in ana da buƙatar ya fito yayi bayani sai a neme shi ta ƙasa. Musamman irin wannan malami ne wanda alhamdulillah, ba wai ina tsarkake shi bane,
amma gaskiya malami ne wanda ba shi da girman kai, ba shi da jiji da kai, malami ne wanda yakan ɗabbaka sunnar a aikace. Kuma na tabbatar in aka tuntuɓe shi aka ce malam nan wajen yana da kyau ka zo ka ƙara bayani, a'a malam nan wajen kuskure ne, na tabbatar malam Guruntum ba zai ce zai ƙi ba, kuma zai mutunta kiran, wallahi na tabbata, saboda ni na taɓa waya da shi lokacin da nayi kiransa, kira ɗaya ta shiga har iyali na suka ringa mamaki yanda ya ɗauki waya da kuma yanda yayi magana da ni. To irin waɗannan ina ganin ba za mu ci riba ba in mun zo mun kafe su. Inda ya manufan mu shine saƙo ya isa, to su ma za su iya isar da saƙon fiye da mu in muka zo muka isar, saboda yanda muka zo muka kafe su, waɗansu suna ganin su da kima, suna ganin a'a ai abin ma da muka faɗi ko ba gaskiya bane, ko ba lallai su yadda ba. To amma su ɗin in suka fito da kansu suka yi bayani, in kuskure ne suka kuskurantar da kansu, inda ina masa kyakkyawan zato in kuskure yayi wallahi zai iya cewa kuskure yayi, kuma zai iya janya abin da ya faɗi, ina masa kyakkyawan zato. To shi yasa kada ya zamanto hadafin mu shine cin dunduniyan malama, hadafin mu shine kaka zami ta ƙarfi sai mun kora kowa akwai irin hidimar da yake wa wannan sunnar, kai ma akwai irin hidimar da kake wa wannan sunnar. Ba wanda zai kore falalar wani. Wallahi kana da jajircewa, kana da tsayuwa akan manhaji, wallahi kana tsayuwa kan rudud ga 'yan bid'a, wannan ko makiyinka zai tabbatar ma da wannan. To shi ma haka malam Guruntum yana da irin wa'annan abebaɗan, yana da gurin da yake toshe wa sunna, yana da gudunmawar da yake ba wa sunna. To kada ya zamanto cewa a'a mu sai mun kora kowa, kawai in dai akwai saɓanin fahimta tsakanin mu da wane, burin mu kawai mu zo mu kafe shi, kada mu yi haka. In muka yi haka ba za mu haifar wa da sunnar ɗa mai ido ba, saboda abinda za mu ringa gani a wajen 'yan uwanmu haka mu ma ana gani a kanmu. Shi yasa wannan shawara ce da kuma nasiha zuwa ga ɗan uwa malam Baffa Hotoro. Wato ba komai bane ake zuwa ake cewa za a kafe mutum ko a ce za a yi masa raddi ko a wannan, kuma musamman waɗansu alfaz da ka ringa amfani da su, wala ban ji daɗi ba Baffa, kana cewa wai mai wa'azi, kaga bai kamata ba. Bai kamata ba. Malam malami ne. Wani kuma salo, wani usulubi da haka Allah ya yi shi yake bi ya isar da sako, kuma ana fahimta. Kuma malam duk inda yake baya ɓoye aƙidarsa, yana tabbatar da aƙidarsa shi ahlus sunna ne. Kai yana daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa mai ƙarfi, suka ba da gudunmawa mai girma, suka ba da gudunmawa gwaggwaɓa akan mas'alar Dr. Idris, Allah ya masa rahama. Bayaninsa ya yi tasiri matuƙa. Haka kuma bayaninsa ya yi tasiri matuƙa game da ƙadiyyar Malam Lawan. Yana daga cikin mutanen da suka fito suka yi bayani, wanda followers ɗin da suka saurari wannan bayani da kuma jama'a da suka gamsu da wannan bayanin, wallahi ko ni akwai bayanin da yayi ni na ƙaru da shi, dan ban karanta ba, amma shi yayi ihalata zuwa ga wannan abin da ya faɗi, kuma yayi bayani gamsashe. To da haka mu daina ƙoƙarin a'a sai mun zo mun kora kowa, kawai shikenan mu ne. A'a, gudunmawar da kake bayarwa Allah ya saka ma da alkhairi, akwai kuma shi ma wacce yake bayarwa Allah ya saka masa da alkhairi. Sunnan nan ba ta kowa bace, sunnan nan ta Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa gaskiya irin wannan abu ya kamata mu ringa gyarawa. Kullum wayewa ake, ƙara tunani ake, ƙara samun ci gaba ake, haka kullum ƙara buɗe ƙwaƙwalwa ake. Yanzu kamata ya a ce mu fuskanci 'yan bid'an nan. Wallahi ka ganni nan ne, akwai waɗansu abubuwan da na yi a baya, a yanzu in ka ce in yi wallahi ba zan iya yi ba, in ka ce in yi wallahi ba zan yi su ba, saboda na fuskanci cewa ga yaƙi mafi mahimmanci, ga yaƙi wanda yake mafi hatsari shine waɗannan mutanen 'yan bid'a.
su ya kamata mu fi mai da hankali a kansu, su ya kamata mu fi bawa kulawa, su ya kamata mu ringa bin diddigin su sau da kafa, saboda su ne suka zo da manufar halakar da al'umma. Taɓewa suka ɗauko kuma suke so su taɓar da al'umma, to su ya kamata mu ringa irin wannan bamba to bamba din. Shi yasa wannan shawara ce dan Allah, ya kamata mu gyara wallahi. Kullun ya zamanto cewa muna ƙara samun wayewa, kullun ya zamanto cewa muna ƙara faɗaɗa kwakwalwarmu, kullun ya zamanto cewa muna ƙara gyara abubuwan da muke yi. Sai kaga mun haifarwa da sunna ɗa mai ido, sai kaga an kawo haɗin kai da ci gaba, kuma an tabbatar da manufar da ake so a tabbatar. Musamman kamar yadda ne bayani, Malam Guruntum ba shi da girman kai wallahi. Wallahi baffa da zaka samu wayarsa kai kiransa kai masa tambihi, da kansa zai fito ya gyara. In kuma wani bayani ne wanda ya kamata ya zo yayi, wallahi zai yi. Ba shi da girman kai. Ba zai wai wulakanta ka ba. Kuma yanzu ka duba irin bayanin da yayi. Kaga irin bayanin da yayi, in wani ne zai nuna bai ji ka ba. In wani ne zai nuna bai ji ka ba. Haka kuma wa'insu suke yi, kuma har cikin sunnar fa zai nuna bai ma san kana yi ba. Haka suke har cikin sunnar. Amma ka duba ka ga, da yake addinin ne a gabansa, sunnar ce a gabansa, ka duba ka ga yanda ya fito yake sharhi tsa'in sa muku ku ji. Shi yasa Malam Baffa ya kamata a ce mu ringa samun ci gaba, kada mu zauna a waje ɗaya kullum ai ta maimaita abu ɗaya. Ya kamata mu ƙara buɗe ƙwaƙwalwarmu, ya kamata mu ƙara amfani da abubuwan da muka karanta, fikiranmu da ƙwarewanmu da gwanancewanmu to ta zamanto muna amfani ne da ita akan 'yan bid'a ba akan ahlus sunna 'yan uwanmu ba. Musamman irin waɗanda aka san cewa in an bi su ta ƙasa, an yi musu tambihi, an musu faɗakarwa, za su iya fitowa ko dai su ce sun yi kuskure, ko dai su yi sharhin abin da suka faɗi, ko kuma a'a su yi gamsasshen bayani wanda al'umma za su fahimci manufarsu. Kuma wannan musamman wannan mas'ala na abin da ya faɗi, abu ne wanda ka'ida ta ilimi in mutum ya faɗi abu wanda akwai ihtimalat a haka, to al-istifsar ake masa. A nemi yayi bayanin manufarsa, me yake nufi da abu kaza, saboda jama'a wa'insu za su iya ruɗewa, ko a'a abu kaza da ya faɗi kuskure ne, ya fito yi bayani saboda wa'insu za su iya karkacewa. To sai kaga an haifar da ɗa mai ido, sai kaga shi ɗin ya gyara, ba mu kora shi jeji ba, sa'annan mabiyansa da suke sauraron sa sai kaga sun ɗau wannan gyara da aka yi, sai kaga sun karɓa kuma sun gyara. Amma in ya zamanto burin mu zo mu kafe, mu zo mu ce zami kaza zami kaza zami kaza, to daga ƙarshe akwai waɗanda Allah ya jarraba har cikin ahlus sunna, in dai malamin su aka yi magana a kansa ko da gaskiya za a faɗi, wallahi wa'insu ba su yadda ba. Ko da gaskiyar ne za a faɗi, in dai an kuskurantar da shi, wallahi ba su yadda ba. Akwai su kuma kada ka ce wai a'a wai ƴan kungiya, a'a kowa daga kowane bangare akwai su, wanda in dai akan malamin su zaka faɗi, duk abin da zaka faɗi komai gaskiyar su, wallahi ba su yadda ba. Amma irin malaman da aka san cewa ba su da girman kai, ba su da jiji da kai, suna da kankan da kai, za su iya bayani su yi sharhi ko su kuskurantar da kansu, to gaskiya ya kyautatu a ringa tuntuɓar su ta ƙasa, su fito su yi sharhi, su fito su yi bayani, su fito su kuskurantar da kansu. In dai so ake yi a fahimci addini, manufar shine a gane, to ga hanyar da za a fi ganewa. Manufar shine a fahimta, to ga hanyar da za a fi fahimta. Manufar shine a ɗora al'umma akan daidai, to ga hanyar da za a ɗora al'umma akan daidai. Amma ba a zo a kafe mai shi ba, kamar yadda kake cewa mai wa'azi, wala duk bai kamata ba, wala duk bai kamata. Wannan shine magana ta gaskiya, kuma tsakani da Allah nake gaya ma har ga zuciyata, wannan malami ne gaskiya. Ba zan tsarkake kowa wa Allah ba, amma ina masa kyakkyawan zato, wallahi kai kiransa zai gyara. In kuskure ne zai ce yayi kuskure, kuma yanda ya nuna, in wani ne wallahi zai nuna bai ma ji ka ba, zai nuna ma bai ma san kana yi ba. Amma da yake addinin ne a gabansa, ka dubi bayanin da ya fito yayi,
kaga irin wannan bai kamata ba gaskiya. Wannan shawara ce da kuma nasiha gare ni ga ku kuma sauran ƴan uwa. Allah ya sa mu dace, Allah ka dora mu akan daidai, Allah kuma ka nuna mana daidan, ka ba mu ikon aiki da daidan. Ra'in dan sa muku bayanin nasa, Allah ya kyauta. Allah, wannan shine kawai dan bayanan da nake da shi a takaice, ba wa'insu bayanai bane na azo a gani. Shi yasa malam Baffa a ringa yunkuri ana irin tuntuban nan. Wannan abin gaskiya shi yafi, tunda mu ba burin mu wai a'a malami ya karkace ko malami ya a kora shi jeji ba yi burin mu ba kenan. Kalmomi guda biyu da zai amfani da su bayan na kore rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa ba a rantsuwa da manzon Allah, sai da ce ba dan manzon Allah bai kai ba, ba dan manzon Allah bai isa ba. Wannan mafhumi sai ya ba da kenan ba dan manzon Allah bai kai ba, kenan in ya kai za a rantse da shi. Kun fahimta? Abin da nake nufi cewa ba a rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ne ba don manzon Allah ba ba kuma don manzon Allah ba sai ko uban mata da muka misali da shi, ai abin da nake nufi ba don uban matan ba da matsayi ko ba da daraja, amma ba ina nufin ba don manzon Allah bai kai ba, inda ya kai kenan da za a iya rantsuwa da sarki ya tabbata. Saboda abin da nake nufi cewa ba a rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba don manzon Allah bai kai ba, ma'ana ba don manzon Allah ba ya rantsi ba, ba don manzon Allah bai isa ba, ma'ana ba don manzon Allah ba ya rantsi ba, amma ba huruminsa bane, ba hakkinsa bane a yi rantsuwa da shi. Saboda kuma muna godiya da Allah ya saka da ya ba da kaga wannan bayanin da wannan malamin ne, dan Allah ka duba ka gani. Shi yasa wato nace akwai malaman malam Baffa da in kai musu haka kai daidai, saboda in ma ka tuntube su ta ƙasa ba lalle su gyara ba. In ma ka tuntube su akwai su, kai ahli sunna ne, shi ma ahli sunna ne, kada mu ringa kora alaƙar junanmu nan ya zamanto cewa kawai in mutum yayi ba mu da wani alaka da shi saboda muna da wani dan sabani, kuma duk sabanin da muke da shi fa wallahi sabani ne cikin masail ijtihadiyya, wallahi shine magana gaskiya. Muna karfafa sabanin ne, muna bashi girman da bai kai ba. Muna kuzuzu ta sabanin ne, muna girmama shi, muna ɗaukaka shi, kuma muna ajiye shi inda bai dace ba. Amma mu ɗan uwa ne ahli sunna, ko mun ki ko mun so, abinda muka samu sabani da shi wallahi ba cikin akida bane. Abinda muke da sabani da shi ba cikin akida bane. To kada sabanin da ba na akida ba mu ringa mayar da shi na akida, ya zamanto muna kore ƴan uwanmu. Burin mu a fahimci sunnar rai, burin mu ahli sunna su dunkule, wannan shine burin mu. Ba mu da wani buri da yafi wannan. Kuma kana da bukatar mu, muna da bukatar ka. Dole ne cikin tafiyar muna da bukatar kowa. Amin da shi ma malam muna da bukatar sa. Akwai rawar da yake takawa. Kakkace yanda kake sai kowa ya zamanto haka, kakkai haka. Kakkace yanda kake kowa haka zai zamanto, ba zai yiwu ba. Ai in yatsinka ai ba ɗaya bane. Haka kai da waninka ai ba ɗaya bane, kai daban shi daban. Fahimtarka daban, fahimtarsa daban. Haka tsarinka daban, tsarinsa daban. Amma duk hanyar mu ɗaya ne, kuma duk manufan mu ɗaya, shine tabbatar da wannan sunnar. Shi yasa wannan nasiha ce, zan iya sa number waya amma direct ga wanda zai iya kira. Shine abin da nake dama so in dan tambihi akai. Allah subhanahu wata'ala ya dora mu akan daidai da mu da kai duka.
Allah subhanahu wata'ala ya dora mu akan daidai duka, da mu da kai dan uwa Baffa Toro, dukkanin mu Allah ya dora mu akan daidai. Amma kamar yadda nace wannan nasiha ne, ya kamata mu gyara wallahi, Allah ya kamata mu gyara. Wa'annan ya kamata mu fi fuskanta. Kada mu ringa ɓata lokacinmu akan junanmu, gwara mu ringa ɓata lokacinmu akan maƙiya, waɗanda suka ɗauko dakon ɓata addini. Wannan shine. Allah subhanahu wata'ala isa mu dace. Shi yasa gashi nan da Allah number kira amma direct, duk wanda zai iya kira sai da ya kira direct, ga number nan kuma nasa. Amma da Allah kada wani ya kira na ta number da aka saba kira, saboda number da aka saba kira ga ta nan da shi nake shiri, in kuma ka kirawo zai katse shirin da Allah, ko da tausub ka kira wancan. In dai kana da ɗan tambihi da za ka yi ko kuma jan hankali, duk a gudu tare a tsira tare. Kuma ƴan uwa, ina muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. An mun aiki cikin aminci, yanzu haka ina gida ma na dawo. Akwai malama waɗanda suka sani cikin addu'a, irin su Malam Musa Yusuf Asad Sunna, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya biya shi da gidan aljanna. Wani abu ma da Malam Musa yayi, ko ya haƙuri, dole na faɗi, shi ma in yaji ba zai wannan ba. Malam Musa fa bayan ya sa ni a addu'a, Malam Musa sai da ya turo min da naira 100 ya ce a bani. Allah ya saka masa da alkhairi, na gode. Allah ya bada ladan zumunci, Allah ya sa ƴan uwan ta amfane mu duniya da lahira. Shine kawai, Allah ya sa mu dace. Kamar yadda na faɗi haka, idan akwai wanda yake da wannan ɗin kira, zai kirawo, ga hanya nan a buɗe. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ke sa wannan tambihi ne kuma ga ƴan uwa, ga shi Malam Baffa. Kamar yadda nake ƙara faɗi, wato kowa akwai gudunmawar da yake bayarwa a sunna. Kada mu ringa kore falalar juna, musamman na ci irin alfaz ɗin da ka ringa amfani da shi. Malam Baffa bai kamata ba, wai mai wa'azi. A'a, malami ne. Kaka ce mai wa'azi, kaka ce haka. Kuma musamman yanda zuwa kai masa gyara, ai ba so kake ka kora shi jeji ba. Zuwa kai masa gyara, zuwa kai ka dora al'umma akan daidai. To kamata yi, tunda dan uwa ne kai, dai ka san aqidar ku daya, ba wai dan bid'a ka zo yi wa raddi ba. Shi yasa duk irin abubuwa da kake ganin muna dan samun rashin fahimta shine, ni ina da wani abu gaskiya, ina da wani abu. Wato ba na so mu ringa kore falalar junanmu, mu ringa kore kokarin junanmu saboda a'a mun samu sabani kan wani abu. Ai yanzu nake faɗi, kana da gudunmawa da kake bawa sunna, wallahi ko makiyinka wanda yake kinka, wallahi dole ya jinjina ma. Kuma mun haɗu da kai, na gaya ma haka, ni da kai, wannan shine abin da ke zuciyata. Amma wa'insu kusakurai ne ake gani, wanda kuma ya kamata a ce kullun gyarawa ake, kullun samun ci gaba ake, kullun ƙara wayewa ake, kullun ƙara faɗaɗa ilimi ake, domin a haifar da sunnar ɗa mai ido, domin ahli sunna su dunkule. In mun dunkule din zamu fi ƙarfi. Kana da buƙatar mu, muna da buƙatar ka, muna da buƙatar sauran ƴan uwa. Da haka sunnan nan kuma ta manzon Allah ce. Ne wannan kawai, wallahi ma Allah ya saka ma da alkhairi. Kuma yanda nake gaya ma, malamin ba shi da girman kai wallahi. In ka nemi numbarsa kai kiransa, zai jinjina ma. Kuma na yi imani zai fito in kuskure ne ya ce ya yi kuskure. No need sai ka zo ka kafe shi. Kuma irin alfaz ɗin da kake faɗi na mai wa'azi, bai kamata ba. Har malin lawan shi ma naji kana lawan, kaga bai kamata ba. Bai kamata ba. Mu ringa tabbatar da falalar junanmu. Mu ringa tabbatar da falalar junanmu. In mutum Allah ya bashi girma, ko da kai kana ganin a'a daidai kake da shi,
to ka hango irin gudunmawar da yake bawa sunna, ka hango irin kariyar da yake bawa sunna, ko da kana ganin sama kake da shi, ko da kana ganin bai kai ba kai a wajenka, to tunda yana da wani tasiri kuma yana da wani falala da Allah ya yi masa, da wani baiwa da Allah ya yi masa, to wurin ka tabbatar masa da wannan baiwar. Wannan zai sa yayin da ka je yi wa mutum raddin ma ya tsaya ya saurare ka, ya fahimci saƙonka. In kuskure ne ya fito ya bayyana kuskurensa, in ƙarin bayani ne ya fito ya ƙara bayani. Wannan shine manufar. Kamar yadda na ce ni karan kaina yanzu akwai abubuwan da in ka ce in zo yi wallahi ba zan ba. Allah wallahi ba zan ba. Ba zan ba in ka ce in yi da na yi sa a baya, amma yanzu in ka ce in zo in yi ba zan ba. Saboda kullun wayewa ake, kullun ilimi ƙara faɗi yake, kullun ƙara ganewa ake yi. Dan uwanka ne, dan bid'a ne. Yana da kyau gaskiya, wannan shine hanyar da ya kamata mu ringa bi. Direct ake kira da Allah, kada wanda ya kira ni ba direct ba, dan Allah kada wanda ya kira ni ba direct ba. Kuma yan bid'a ku shirya, yan bid'a sun zaci zan mutu ko, to ina nan ga alkanawi, kun zaci zan mutu. Kuma kun san wani abu, wani ƙarin ƙarfin gwiwa na samu. Ina roƙon Allah ya ƙara min lafiya ya kuma azurta ni da ikhlasi, amma ku tara wallahi ba za mu bar ɗan bid'a yayi bacci ba wallahi. Duk saƙo da lungu, duk wata shubaha da kuke yada cikin al'umma, duk wani bata da kuke yada cikin al'umma, duk wani shirka da kuke yada cikin al'umma, duk wani kafirci da kuke yadawa cikin al'umma, wallahi sai mun tasa ku a gaba, sai mun haskawa al'umma ku, sai mun bayyana wa al'umma hanyar ku. Ba za mu bakku ku kwana kuna masu munshari, kuna masu kwanciyar hankali ba. Ba zagi, tattaunawa ne na ilimi a warware. Daga yau kuma za mu fara bi iznillahi. Wallahi sai na ji wani ƙarfi ma na ji, sai na ji wani shiri ma na yi, sai na ji wani kimtsi na yi bayan an gama yi min aikin. Yasa insha Allah za mu zo. Kuma yanda nake ƙara faɗi, mu fi shagaltuwa ga wanda yake tallan shirka, mu fi shagaltuwa ga wanda yake tallan kafirci, mu fi shagaltuwa ga wanda yake tallan bid'a. Mu fi shagaltuwa ga irin wa'annan. Amma dan uwanmu in yazo yayi wani abu na kuskure, inda akwai dama da za mu tuntube shi ta ƙasa ya fito yayi bayani da kansa, wannan yafi. Ma za ka gani haka wa'ansu wallahi ba za su duba abin da za ka faɗi ba malam Baffa, kawai gani za su ai kaza kai. To musamman irin wa'annan malaman da muke buƙatar irinsu cikin tafiyar sunna, wanda ba su da girman kai, waɗanda burinsu kawai karantar da al'umma, burinsu kawai yaɗa alkhairi cikin al'umma. To kamata yayi mu ringa ƙara ƙarfafa musu gwiwa, kamata yayi mu ƙara jinjina musu, kamata yayi haka mu ƙara musu ƙarfin gwiwa da su ci gaba da abin da suke. Kuma bayanin su yana da tasiri, bayanin su yana da tasiri wallahi. Musamman yanda na faɗi cewa akwai ƙadiyoyi guda biyu da suka faru, malam Guruntun bayanin sa yayi tasiri matuƙa. Qadiyan malam Lawan, ka duba karatun nan da yazo yi, sai da ya rikita duniyar yan bid'a akan qadiyan malam Lawan. Ya sha zagi yan bid'a ta ko ina, ta Kano ta ina. Kaga irin wannan muna da buƙatar su. Kuma mutum ne ba shi da girman kai, ba shi da jiji da kai, wallahi kai kiransa kai masa yara zai karba wallahi. In kuma kuskure zai ce yayi kuskure wallahi, ni na yi mu'amala da shi na sani. To irin wa'annan ba kafe su ake zuwa ake yi ba, irin wa'annan ba wa'ansu alfaz ake musu ba. Koda kai kana hangowa a'a yanda kake faɗi shi mai wa'azi ne, koda kana hangowa haka, to bai kamata ka zo kana faɗi ba. Kuma a malami ne na sunna, yana ba wa sunna kariya. Mu abin da muke dubawa kawai lokacinka da ka ba wa sunna, mu abin da muke dubawa kawai gudunmawar da kake ba wa sunna.
mu kawai shi muke dubawa. Wani a'a sai ka kai Imam Malik, a'a wani sai ka kai wani marhala sai kana da malaka ta kaza ta ilimi, wannan duk daga baya ne. An gane wannan duk daga baya ne. Ko da a ce hakan ne, ballantana kuma kaga ba haka bane. Yasa Allah wannan nasiha ce tsakani ga Allah nake yi daga zuciyata, kuma yanda na faɗi abin da yasa na fito ina yi anan shine dan ka amfana wa'insun ka masu amfana, dan ka ƙaru wa'insun ka masu ƙaru, shine kawai. Har yanzu ba wanda ya kira, zan tashi fa, zan tashi direct ake kira ga number nan, direct ake kira ga number nan, kuma direct ake kira. Har yanzu ban ga wanda ya kira ba, zan tashi kada in tashi kuma ai ta kira. Shi yasa ma na dan jima, saboda lokacin da na bude waya sai kaga wa'ansu, sai bayan na tashi sai kaga suna ta kira. Kuma ya kamata ɗan uwa yayin da aka sa number kira ku fara kira tun farko. Ku fara kira tun farko. Wannan shine dan takaitaccen nasihar da nake da ita. Allah subhanahu wataala ya ƙara ma ƙwarin gwiwa da mu duka. Allah kuma ya azurta mu da ikhlasi. Allah subhanahu wataala isa sunna ta amfana da mu da lokutan mu. Wannan shine kawai abin da nake da shi takaitacce. Wannan shine abin da nake da shi. Wannan shine abin da nake da shi. Zan tashi fa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.